Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato za ku iya duba ku ga me aka rubuta a nan. Makka mountains turn green, ma'ana tsaunukan Makka sun koma kore, hakukuwa sun fito kenan. Wato a manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai dukiya ta yawaita ta yanda zaka cire zakka daga cikin dukiyarka ka fita da shi amma baka san wa zaka mama ba. Sannan kuma ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai tsaunuka na cikin Arabia sun koma green, sannan kuma ruwa sun kwaranya. Hadisi ne ingantacce wanda Abu Hurairah ya ruwaito shi cikin Sahih Muslim hadisi na 157 ko kuma kace littafi na 12 hadisi na 76. Kun gane shi na wanda Allah tsiya da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa ƙarshen duniya ba zai zo ba har sai tsaunuka cikin Arabia, Saudi Arabia ya koma green, sannan kuma ruwa sun kwaranya. Kar ka manta manzo Allah tsiya da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce ya Allah ya yi albarka ga wanda ya ji wata magana daga gare mu ya yada ta zuwa ga wani koda shi bai yi aiki da ita ba. To gara basa kenan in kai sharing addu'a manzo Allah ta hauka, in kama wani sharing ya gani ta dalilin ka addu'a manzo Allah ya ta hauka koda kai baka yi mishi, koda kai baka yi aiki da abin da kai ji ba. Gashi nan kuna gani desert turning green, ma'ana tsauni ko kuma daji ya koma green kuma na Saudi Arabia. Mountain in Makka turn green after heavy rainfall, ma'ana tsaunukan garin Makka sun koma green bayan an dade ana ruwan sama ko kuma ruwan sama mai tsananin yawa. Gashi nan kuna gani. Sannan kuma za ku ga ruwa sun kwaranya ta dalilin wa'annan ruwan sama da aka yi, kuma magana ce wadda manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗe ta fiye da shekara 1400 da suka wuce. Wannan news din da kuke gani sun kawo shi wata 7 da suka wuce. Kun ga ruwa nan sun kwaranya. Kara manta ayi following wannan yan shine farkon zuwanka, sai kai liking, kai sharing da yan uwa su gani dan addu'a da manzo Allah ya ta hauka, sannan kuma kai comment. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعجب من صلاتي comment section.